Dan Allah ki haƙuri ki nuna kuka kin ji. Wai lokaci ne fa. Shi wanda kike so kin san ba aure zai yi ba. Tun shi a gidanku ake ta mishi maganan ya turo ya ki turowa. Dan Allah ki daina yin kuka kawai na za ki sani in yi kuka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka sha kanshi. Kuma ke kada aka bada nan? Wallahi. Ka ga wani sai kuka take ko kuka daɗi take yi ne? Wallahi kuwa. Duk kukan nan da suke yi ba ki lallashin ta ba, an gwanne ku da lallashin ta. Wai dai ba ku ga na ke damun ta ba. Tashi mu tafi tunda na kukanta ba ta kare ba, an gwanne ko zai iya lallashin ta. Na haka ga kazan da kuke lafiya. Allah sarki amaryata. Ai bai kamata ta ke na kuka wa tun daga na zo. Sun kowace amarya suna farin ciki da wannan rana. Kamar kowane ango yana farin cikin ganin wannan rana. Ki hakuri ki yana kuka, bai kamata ciki na kuka. Na riga da an ɗora wannan wani babu yadda zai. Ki ce ya hakuri yayi. Haba amaryata idan buɗe mayafin mana ko da zan ganki yana ba raina. Tun da kin yi dagawa, nawa zan siya bakin ne sai a sayar min ko nawa ne zan siya. Kin ji? Ko ba ki daga bane? Ko da yake ke muharrama ta ce, to bari daga da kenan. Haba Amaliya, har na ji wani sanyi a raina. Ke sa muke ƙara sanki. Bari da ko kazan sai mu ci ko? Sai mu samu mu sallah raka biyu daga nan kuma sai abin da ya kamata. Yes! Na ga alama ke ba za a bi ki daɗi ba. Barayin yadda nake so sau da ke muharrama ta ce babu yadda za ki da ni. Na riga da an ɗora wannan aure.
ya sa kwalla kwarara. Zafin rabuwa da ke, zafin rabuwa da ke, zafin rabuwa da ke ya sa kwalla kwarara. Sakon ya kwarara. Kwana masoya zane raina ta kuna. Aure gare ni da dole a yau sai an ka ɗaura. Kuka na ɓoye da zahiri domin ki ne. Akan auren ki ne, ashe mafarkin da nake zai zama haƙƙo ne. Don Allah ka gane, ba san raina ba ne. Kan a ɗaura a gida na ce kar a fara. Ban kwana da sowa ne wuta ya fi ta ƙuna. Zafin rabuwa da ke ya sa kwalla kwarara. Yau ne farko har da ƙarshe ni da ke.